Sanin ilimin market structure na ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimake ka a lokacin da kake trading technical analysis. Abu mai sauƙi ne ka samu riba a lokacin da kake trading market direction. Haka zalika abu mai sauƙi ne ka yi hasara a lokacin da kake trading against the market direction. A yau zan koyar da ku yadda ake gane market structure cikin sauƙi. Kamar yadda kuke gani, kasuwa tana tafiya a waɗannan direction ɗin ne guda uku. Na farko shine uptrend, na biyu consolidation, na uku kuma uptrend. Ko da yaushe idan kasuwa tana tafiya a uptrend ana buƙatar ka ringa buy ne, ka dinga buy kai avoiding sell. A lokacin da kuma kasuwa take tafiya a downtrend a ko da yaushe ana so ka riƙa sell ne, kai avoiding buy. Sai kuma lokacin da kasuwa take consolidation ma'ana tana tafiya sideways. Ita wannan kasuwar mafi a'ala an fi so ka yi avoiding wannan kasuwar kawai ka fita ka tsaya ka yi kallo. Saboda me? Wannan kasuwar ita da kanta ma bata san ina bane za ta je. Shin za ta je sama ne ko kuma za ta je ƙasa? So abu mafi a'ala a wurinka ka jira idan kasuwar ta yi breaking ƙasa ma'ana za ta ci gaba da tafiya downtrend. Idan kuma ta yi breaking zuwa sama ne hakan na nuna cewa kasuwar za ta ci gaba da tafiya uptrend sai ka ci gaba da neman buy setup ɗinka. To yaya ne za ka gane cewa wannan kasuwan uptrend ne ko kuma wannan kasuwan downtrend ne? A kasuwan uptrend muna da abubuwa guda biyu kamar haka. Abu na farko shine higher high, abu na biyu shine lower high. A duk lokacin da kasuwa ta yi creating wannan higher high, za ta zo ta yi creating ɗin lower high idan har kasuwan za ta ci gaba da yi sama ne kenan. Idan kasuwa ta yi creating higher high kamar haka, ta zo ta yi creating wannan lower high ɗin, instead of kuma ta ci gaba da yi ƙasa sai ta zo ta yi breaking ɗin wannan higher high ɗin da ta yi creating kamar haka, ta yi sama ta yi breaking ɗin shi kenan. Idan har ta yi sama ta wuce wannan higher high ɗin, so that means kasuwa ta yi breaking ɗin wannan higher high ɗin da ta fara creating tun farko. Ina fatar kuna fahimta kamar haka. Sai kasuwan ta sake creating wani sabon higher high. Yanzu ba wannan higher high ɗin muke zance ba. Yanzu ba wannan higher high ɗin muke zance ba wannan. Yanzu muna zancen wannan higher high ɗin ne. Na'am. So bayan ta yi creating ɗin wannan sabon higher high ɗin sai ta zo ta yi creating ɗin lower high a nan. Bayan ta yi creating ɗin lower high sai kasuwan ta ƙara yi sama. Da ta yi sama me ya faru? Sai ta ƙara breaking kamar haka. Ta ƙara breaking wannan higher high ɗin da ta yi creating a baya. Me kasuwan ke nuna mana a wannan lokacin? A wannan yanayin kasuwan tana nuna mana cewa kasuwan is trading uptrend. Ma'ana mu nemi buy kada mu nemi sell. So a lokacin da kasuwa kuma ta zo ta yi breaking wannan lower high ɗin da muke da misali kamar haka. Misali kamar haka. Ta yi breaking wannan lower high ɗin da muke da. That means kasuwa tana so ta canja zani. Saboda me? Ta yi creating abun da muke kira da lower low. Lower low kuma shine kasuwa idan tana trading a downtrend. A downtrend ɗin muna da abun da ake kira da lower low da lower high. A duk lokacin da ka yi spotting ma'ana a duk lokacin da ka ga kasuwa tana trading lower low da lower high, wannan kasuwar muna kiranta me? Muna kiran wannan kasuwar da downtrend. A lokacin da kasuwa ta yi creating lower low a nan, ta zo kuma ta yi creating lower high a nan, ta zo wannan lower low ɗin da ta yi creating ta zo ta yi breaking ɗin shi misali kamar haka. So wannan kasuwar muna kiran da me? Muna kiran wannan kasuwan da downtrend. Wannan part in bidiyon ya yi losing ɗin voice ɗin shi so in Allah ya yarda I will do my best wurin yin wannan voice over ɗin. So kamar yadda kuke gani na riga da na yi indicating na inda lower high yake da inda kuma lower low yake
a wannan trend ɗin. Wannan current trend ɗin da muke shine trend ɗin da ake kira da down trend. Kamar yadda kuke gani na yi indicating ɗin lower low. So kuma kasuwan tana zuwa ne daga sama. Wannan lower low ɗin, wannan kasuwan, wannan lower low ɗin ko in ce wancan lower high ɗin da ke sama yayi crossing ɗin da wannan lower low ɗin yayi breaking. So yanzu tunda muna da wannan lower high ɗin kuma wannan lower high ɗin bai yi breaking ɗin wannan lower high ɗin da muke da ba na baya, hakan na nuna cewa kasuwan is still downtrend. Idan har wannan current lower high ɗin da kasuwan take bai yi breaking ɗin wancan lower high, previous lower high ɗin da kasuwan take ba, hakan yana ba mu tabbacin cewa wannan kasuwan is still downtrend. Is still downtrend har sai lokacin da kasuwan ta yi breaking ɗin wancan lower high ɗin na baya. So shine kasuwan kamar haka ke nuna mana cewa wannan kasuwan yanzu za ta canza zani, za ta koma uptrend. Amma in har ba ta yi breaking wannan lower high ɗin ba, ta dawo ƙasa, ta yi breaking ɗin wannan, ta zo ta yi breaking ɗin wannan lower low ɗin da muke da, hakan na nuna mana cewa kasuwan is still downtrend. Abin da muke bukata a wannan kasuwar ko in ce a wannan lokacin shine mu dinga neman sell, mai avoiding mai avoiding buy. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da muka yi. Kamar yadda kuke gani wannan shine real chart ko kuma in ce mun shigo cikin asalin kasuwa domin na nuna muku abin da na koyar da ku a can baya a wancan zane-zanen na graph. Yanzu kuma za mu yi amfani da wannan zane-zanen da muka yi na graph domin na nuna muku yadda abun yake tafiya a asalin chart. Za mu fara daga wannan higher high ɗin zuwa wannan lower high ɗin zuwa wancan higher high ɗin da kasuwan ta yi breaking in previous higher high ɗin da muke da, sai ta ƙara creating higher high. So bayan ta yi creating higher high a nan sai ta zo ta ƙara creating mode, sai creating lower high, sai kuma ta ƙara breaking previous higher high, ta sake creating in what, ta ƙara creating ɗin wani sabon higher high. Daga nan sai ta yi breaking ɗin wannan lower high ɗin. So daga lokacin da ta yi breaking wannan lower high ɗin, kasuwan yana nuna mana me? Kasuwan yana nuna mana cewa ta canja zani, ta koma downtrend daga me? Daga uptrend. Yanzu wannan wurin da muke kasuwan ta yi creating lower low, nan kuma ta sake creating lower high, sai ta yi breaking ɗin lower low ɗin da ta yi creating a baya, ta sake creating lower low sabo. So bayan ta yi creating lower low, wannan da kuke gani ba ta yi breaking kowane structure ba sai a wannan wurin, wanda zan muku bayanin wannan daga baya. To yanzu bari mu fitar da lower low ɗinmu ko kuma lower high ɗinmu da higher high ɗinmu tunda yanzu muna uptrend ne. Kamar yadda kuke gani wannan wurin da na zana wannan jan layin yana nufin lower high tunda uptrend muke, wannan kuma shine higher high. Sai kasuwan ta yi breaking wannan higher high ɗin, ta sake creating wani higher high. Bayan ta yi creating wani higher high sai ta ƙara creating lower high tunda uptrend muke, kada ku manta wannan wurin, bari in rubuta muku ma da kyau saboda abubuwan su fita da kyau. Wannan shine higher high. Da kasuwan ta yi creating higher high sai ta zo ƙasa. Wannan ƙasa ɗin da ta zo me ta yi? Ta yi creating ɗin abun da muke kira da lower high. So bayan kasuwa ta yi creating lower high, idan har za ta ci gaba da yi sama ne, abun da take yi next, wancan wancan higher high ɗin da ta yi creating a baya, kasuwan za ta je ta yi breaking ɗin shi, ma'ana za ta zo ta wuce shi. In ta wuce shi kuma me ta yi? In dai har ta rufe da full body candle, so in ta wuce shi wurin da ta tsaya ta yi making misali at least 2 to 3 candles a wurin. 2 candles is enough with full body candle. So wannan kasuwan, wannan wurin muna kiran shi higher high. So bayan ta yi wannan kuma next abin da za mu ƙara dubawa shine lower high. Bayan kasuwan ta ƙara creating lower high,
Na yi skipping bidiyon saboda na indicating ɗin domin mu ci gaba da bayaninmu inda ya kamata. So nan wurin da na yi indicating da kasuwan ta fara creating higher high sai ta zo ta yi creating lower low, wanda gashi nan na riga da na ja layi. So hakan na nufin idan har kasuwan ba ta yi breaking ɗin wannan lower high ɗin ba, so kasuwanmu is still off trend. Duk lokacin da kuma kasuwanmu ta yi breaking ɗin wancan higher high ɗin na baya na farko wannan, hakan na nuna cewa kasuwan is still off trend. Abin da nake so ku fahimta kenan, abu guda biyu ne ke forming ɗin wannan kasuwan na off trend, higher high da lower high. Sai kuma kasuwan bayan ta yi creating higher high sai ta sake creating ɗin lower high. So in dai har kasuwan ba ta yi breaking ɗin wannan lower high ɗin da muke da ba saboda kasuwan ta yi creating, hakan na nufin cewa we are still off trend. Sai kuma kasuwan ta zo ta ƙara breaking wannan higher high ɗin sabo ta ƙara creating wani. Wannan kenan da ta sake creating shine sabon higher high ɗin da kasuwan ta yi creating. To a nan idan kun lura da kyau, kasuwan da ta yi creating wannan higher high ɗin ta kasa creating wani sabon higher high ɗin sai ta yi breaking ɗin lower high ɗin da muke da. Me hakan ke nuna mana? Hakan na nuna mana cewa sellers sun karɓi kasuwa daga hannun buyers. To tun da sellers sun karɓi kasuwa daga hannun buyers, hakan na nufin cewa kasuwa za ta koma downtrend. Daga lokacin da kasuwa ta yi creating wannan lower high ɗin with full body candlesticks, hakan na nuna mana cewa kasuwa za ta juya. Idan kun lura, bayan kasuwan ta yi breaking wannan lower high ɗin sai ta zo ta yi creating me, sai ta yi creating lower low. Bayan ta yi creating lower low, me muke expecting? Saboda duk lokacin da kasuwa ta yi creating lower low, so za mu expecting abin da muke kira da fullback. So kuma fullback ɗin da kasuwa za ta yi, za ta ba mu me za ta ba mu? Za ta ba mu lower high. To tun da mun samu lower low, mun samu lower high, me hakan ke nufi? That means kasuwanmu is downtrend. So duk lokacin da kasuwa, idan kun lura yanzu, kasuwan wancan lower high ɗin ya yi causing kasuwan ya yi breaking ɗin wannan previous lower low ɗin da muke da. So da kasuwar ta yi breaking wannan lower low ɗin namu sai ta yi me? Sai ta ƙara creating wani lower low. Bayan ta yi creating lower low me muke expecting? Muna expecting mu samu lower high. So lokacin da kasuwan ta yi breaking ɗin wannan lower high ɗin, me muke expecting? That means kasuwan ta ƙara canja zani daga me? Daga downtrend zuwa me? Zuwa uptrend. So na san cikinku da dama akwai waɗanda za su ce to ai kasuwa ta yi breaking structure a nan, me yasa ban yi amfani da shi ba? A'a, a wurinka ne kake ganin cewa kasuwa ta yi breaking structure a nan. Kasuwa ba ta yi breaking structure ba saboda ni a wurina abu biyu nake dubawa. Kasuwa dole sai in ta yi breaking wannan lower low ɗin da muke da. Idan ta yi breaking ɗin wannan lower low ɗin shine still muna downtrend. Kun gane? Idan ta yi breaking ɗin wannan shine still muke downtrend. Amma wannan wurin ba ta yi breaking komai ba, hakan na nufin menene? Wannan kasuwar is consolidation. Kasuwan tana tafiya sideways. Kasuwan tana ranging ne kawai tsakankanin wannan lower high ɗin da muke da wancan higher high. Idan kasuwan ta yi breaking wannan lower low ɗin kamar yadda kuke gani haka, to shine muna downtrend. Amma kasuwar ba ta yi haka ba, sai ta je can sama wurin wannan lower high ɗin sai ta yi breaking ɗin wannan lower high ɗin. That means duka abin da muke da wannan tsakiyar consolidation ne. Shine kasuwan da nake cewa ku yi avoiding, ku jira har sai in kasuwan ta yi breaking ɗin sama ko kuma ƙasa, domin ka san menene wace kalan kasuwa kake. Shin idan kana uptrend me ya kamata ka yi? Idan kana downtrend me ya kamata ka yi? Amma a lokacin da kasuwa take consolidation, baka san kasuwan ina ne za ta je ba, shin sama za ta je ko ƙasa? Saboda ita wannan kasuwan dalilin da ya sa muke kiranta ranging market kenan. Maimaicin abin da muka yi a cikin wannan bidiyon, kamar yadda na gaya muku, idan kasuwa tana uptrend, wannan kasuwar tana forming higher high, lower high. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan kasuwar ta yi creating higher high a nan sai ta zo ƙasa ta yi creating ɗin lower high.
bayan ta yi creating lower high sai ta yi breaking ɗin wannan previous higher high ɗin sai ta sake forming ɗin what, ta sake forming ɗin higher high. Bayan ta yi forming ɗin higher high sai ta dawo ƙasa ta yi creating ɗin lower high. Bayan ta yi creating lower high sai kuma ta sake breaking wannan previous higher high ɗin da muke da. Bayan ta yi breaking ɗin shi sai kuma ta dawo ƙasa ta yi breaking wannan lower high ɗin da ta yi creating. Muna ganin wannan abun, wannan shine sign ɗinmu na farko da za mu gane cewa kasuwan tana so ta canza zane daga uptrend zuwa zuwa downtrend. Me ke forming ɗin downtrend? Downtrend kasuwa ce wacce ke forming lower high da lower low. A lokacin da kaga kasuwa ta yi creating lower low kuma ta zo ta yi creating lower high sai ta zo ta yi breaking ɗin wannan previous lower low ɗin da ta fara creating. Hakan na nuna mana cewa wannan kasuwan is downtrend. Ita ce kasuwa kuma wacce muke selling a koda yaushe. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kada ka manta ka mana like, subscribe idan kai sabon zuwa ne. Idan kuma akwai mai tambaya zai iya mana tambayar tashi a comment section. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.